Masu sauraron mu barkamu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa cikin wannan shiri na juyin zamani, shirin da muka fara shi makon da ya gabata ko muka alkawarin cewa za mu dora a wannan mako cikin yadda Allah. Alhamdulillah rana ba ta ƙarya sai dai wadda ta kunya. Mun yi alkawarin cewa wato bayan mun kalli matsalolin yadda auratayya take a tsakanin al'ummunmu na Hausawa da Fulani da bare-bari da Nufawa da makamantansu a wannan yanki namu na Najeriya, za kuma mu bi kabilin ɗaya bayan ɗaya mu ji yadda suke yin auratayya su a dauri ko in ce a da, kuma mu kwatanta da halin da ake ciki a wannan duniya ta yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi murna kwarai, na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan lokaci da kuma zan ba da wannan labari da bakina kuma da kaina. A lokacin da mu muna yara muka tashi muka tarar anai, idan yaro ya ga yarinya yana santa kamar suna unguwa ɗaya, to da farko ita yarinyar nan za ta tafi makarantar allo tare da ko kaninta ko kanwata. To a lokacin nan idan ya ganta in har yana santa, to ba wai cewa zai yi ke wance na ganki ina son ki ba, a'a abin da zai yi shine wannan yaro kaninta ko kanwata da suke tare, shi zai dan yi wa fara'a da dan wasa hakan nana, kai wane, kaman in ya san shi kenan, kai wane ina za ku? A makaranta za mu, da kai da wa? Da ni da yaya wanci za mu je makarantar allo. Sannan sai ka ko 100 ko kwabo sai ba wannan yaro, sai ce ungo ka sai gyada a makaranta. To shikenan sai su tafi, shi kuma sai ya tafiya ta sa. To duk san ya san lokacin da suke tafiya a makarantar nan zai dan tsaya a bakin titi dan ya gansu. Ka gani ba cewa ina son ki ba, alama ce kawai zai nuna ta soyayya ga kaninta ko kanwata. Ba zai fito gatse-gatse ce ba zai fito gatse-gatse ce ina son ki ba, saboda haka zai nuna alama ne ga kanin nan nata ko kanwata. To ana haka shikenan sai ya samu wata cikin danginsa haka, ko kanwar babarsa ko kanwar babansa ko kakarsa ko wata tsohuwa a unguwa da aka amince da ita, shi ma sai an amince fa da wanda za a tura, ba kowa za a tura ba. Sannan sai same ta sai ce gwaggo ko kaka ko yayata ko wane ne, da Allah ina so ki je, akwai wata yarinya da na gani na tambaya an ce ita yar gidan wane ce, saboda haka ina son yarinyar nan. To yaushe za su tafi makaranta daga kaninta ko kanwata, shine nake dan yaron dan hasafi, saboda haka nake so a je a tambayo min in ji idan babu wani wanda yake santa zan fara zuwa zance da ita. Wato ba zai fara zuwa ba sai an tambayo cewa ba kowa? Sai an tambayo cewa ba kowa. Yarinya ba za ta hada saurayi 10 lokaci guda ko 5? A'a ina ai ba irin yanzu bane. To ina jin ki dai. To saboda haka sai ta je sai ta tambaya. To idan an san yarinya nan da wani wanda ya fito, sai a gaya mata a ce Allah sarki, ai wani yaro dan gidan wane kaza na nan unguwar ko kuma na wata unguwa kaza ai ya fito yana santa. To shikenan sai a yi wasa, a yi dariya, sai wannan baiwar Allah sai ta fito. To fito wannan da ta yi fa shikenan ba wata magana da za ta shake shiga tsakanin yaron nan da kannanta dan za su makaranta, saboda ya ji akwai wanda ya riga shi. Shikenan ya haƙura. Idan kuma an san babu, to sai a ce wallahi ba wanda dai ya fito ice ina santa. Muna nan dai muna sauraron Ubangiji. Idan har ya gane cewa ba wani wanda yake santa, to shikenan zai ci gaba da nuna alamar yana santa, zai rika wa dan kannan nan nata dai hasafi kanwata ko kaninta. To da haka kuma har sai zai rika mata ko ina wuni ko ina kwana, haka dai in da yamma ne ko da safe za su tafi. Inda safe ne zai mata ina kwana, inda yamma ne zai mata ina wuni. To ita kuma za ta amsa, saboda dama an riga an je gidansa an yi magana cewa yana santa. To da haka to shikenan sai ya fara zuwa zance gurinta. Waɗansu da sukan yi da la'asar zancen nan, waɗansu kuma sukan yi da daddare. To idan daren nan yayi, bayan an yi sallar lisha, to zai zo gidan ya tura yaro ya sallama, a ce ga wane ya zo a gayawa wance. To sai iyaye tunda sun san wannan magana sai su ba ta izini ta taho da kanwata ta ɗauko tabarmar hannu ta zo ta shimfiɗa a soran, sai su zo sai su zauna, shi ma sai a yi musu shimfiɗa sai su zauna, ko ya zo da abokinsa ko ɗaya ko biyu ko ma shi kaɗai. Sai iyaye sun ba da izini ta fito. Sannan ba za ta fito ta kaɗai ba sai da wata kanwata. Ita kuma shi kuma abokin watakila ya zo da abokinsa. Yauwa. To sai su zo shi kenan sai a zauna.
kuma suna ɗan maganganun su haka, in ta ga dama ta sa baki suna magana da abokinsa, in yi mata magana in ta ga dama ta amsa, kuma dai haka dai amma cikin kunya da kau da kai da kara, ba wai gatse haka za ta dinga magana ba. Ga kanwata kuma a zaune, to idan suka tashi tafiya dan hasafin da suka zo da shi yan kuɗi ne ko da dan wani dan turare ne ko da dan man shafawa ne, to sai a ba wannan kanwar sai ta rike. Ba kai tsaye zai bata ba. Ba kai tsaye zai bata ba, kanwa zai baiwa. Duk wannan alama ce ta alkunya. Duk wannan alama ce ta alkunya, sai ba wannan kanwar tata. To shikenan sai su sallama sai su tafi. Ba fa zama za a yi ta zancen nan tun daga sallar lisha kamar yadda na gaya maka ai ta yi har 12 har karfe 1 ba, a'a abin a takaice ne. Ba dogon zance. Babu dogon zance. Dan kar ƙarya ta shiga. Yawwa, saboda kar ƙarya ta shiga. To shikenan in suka tafi sai kanwata ta nade tabarman nan sai su koma cikin gida. Sai ta je ta ce to baba gashi abin da aka bai wance. Yanzu saurayi da budurwa sun gama nasu, yaya su iyaye suke shigowa cikin maganar neman aure? Yanda iyaye suke shigowa cikin maganar aure shine za a sami wani kakansa da wani abokinsa ko wani kanin kakansa ko wan babarsa ko cikin ɗaya dai cikin biyu, to sai a zo su za su zo, maza ne za su zo sai su gaya wa mahaifinta cewa wane ya ga wance ina so, kuma dama da izinin ku yake zuwa gurinta suke zance. To saboda haka yanzu ya nuna cewa yana so za a kawo kuɗin aurensa. Kaga sai da aka zo aka tambaya. Ba ma za a kawo kuɗi dingis ba haka. A'a sai an nemi izinin za a kawo kuɗin auren. Sai an zo an tambaya cewa za a kawo. Kaga an sanar da iyaye kenan. To sannan kuma sai a ansa sai a ce to shi kenan. Kaman wace rana za a zo. Sai da sun riga sun taho da rana sai su ce rana kaza ko ranar Juma'a ne bayan masallaci ko da la'asar ne ko da mangariba ne, duk dai ranar da suka sa to sai su zo, ko su biyu ne ko su uku ne sai su zo da wannan kuɗin aure. Shi ma ba shi kaɗai zai karɓi kuɗin ba uban, a'a zai haɗa ne da wani abbansa ko kakansa ya su haɗu suna gaso. Ba shi zai karɓa ba, su ne za su karɓa, su waliyansa su za su karɓi kuɗin, amma dai shi yana zaune. Amma ga manyansa da ika suke cikin magana. Ni na kiyaye akwai wani kaya da ake ce kayan zance kafin kayan lefe. A daidai wane gaba ake kawo? A cikin wannan al'amarin kafin a kawo kuɗin aure za a kawo kayan zance. Shi kayan zancen nan ba wani kaya ne ba, ɗan kwali za a samu, sai a sami ɗan turare, man shafawa, sabulu, sai a hada. Ba tsanantawa? A'a ba tsanantawa, ba sa wani wane ne. Kayan zancen nan sabulu ne da turaren shafawa, sai a kulle a ɗan kwali, shine sai a ba wata dattijuwa ko su biyu sai su zo sai su kawo. To shine an kawo kaman kayan zance misali. Sai kuma su wayannan manyan ubanta sai su da baban nata sai su tare sai su yi shawara, to me ya kamata a yi, abin da ya kamata yanzu tunda sun kawo kuɗin nan ya kamata a gaya musu an basu. To sai a sake tashin wani dattijo ko dattijai guda biyu sai su je su faɗa musu cewa to yaron nan da ike neman yarinyar nan gashi mun zo da sakon cewa an bashi ita. To in aka bashi sai magana kawo kayan lefe an bashi. Shi dai abin ya'ya ba su da ta cewa sai abin da iyayensu suka ce. Sai abin da iyayensu suka ce. Yanzu mu je ga misali, an kawo kayan lefe ko kuma an kawo kayan zance an ce an bayar. Watakila an kawo kayan lefe, menene na gaba a harkokin biki? To in an kawo kayan lefe a shine sai a sa rana kaza ga watan kaza, shine za a zo, daman za a turo waɗansu dattijai mata ne su zo da nata dattijai mata da nasa dattijai mata sai su zo su zauna sai su yi shawara, sai a ce to shikenan mun sa wani lokaci kuke so a yi wannan biki, sai su ce mun zo ne muna so a yi wannan biki wata kaza ga watan kaza. To shikenan sai su ce to shikenan alhamdulillahi, dama tun da wannan lokaci ba wani abu ne na tunane da wani abin nan ba, shikenan sai a yanke cewa kaza ga watan kaza shine muke so a yi wannan biki. Idan wannan lokaci ya zo kaza ga watan kaza din nan, to shine shi kamun nan dama an fi yin saran Lahadi ake kamun amarya, amma kamun kafin a yi shi ita amaryan nan za su je yawon gidan dangin iyayenta. Yawwa, ba shine gudu ba, yawo ne na aje wannan gida duk a wannan Lahadin za a yi shi. Yawwa, aje gidan wance, aje gidan wance, aje gidan wani, aje gidan wani, duk yan uwa. To daga sannan bayan azahar to shine za a tafi gudu,
shi gudu din nan za a tafi kasuwar kurmi inda ta cikin birni inda ake sai da abubuwa, ana sai da su kilishi, su gurasa, a dan abubuwa dai haka dai da za a kai baki, kayan dan ciye-ciye dai haka na yara. To a sannan idan amarya tana da wasu 'yan kuɗi za ta siyo 'yan wasu abubuwa, dan kwano ne ta gani mai kyau, dan faranti ne ta gani mai kyau za ta saya, su ma ƙawayenta su ma za su saya. Bayan dan wannan abin taba da aka siya za a sayi wannan kaya, shine ake cewa mun je gudu. To idan suka dawo daga wannan gudu suka zo kowace ta je gida ta ajiye kayanta, to sai a tafi gidan da wannan dan abubuwan cin nan, kayan da aka siyo za a ajiye a gida na amfani irin su kamar na shi su faranti su dan kwano su menene. To amma wannan kayan da shi za a tafi gidan da za a yi kamun amaryar. Za a samu wani gida da za a je, ko gidan wata amarya ne wata kawarta da suka tashi tare da ce a gidan wance za a kama ni, to shi kenan sai a je. Idan kuma ba kawarta ba to dangi, ko dangin babanta ko dangin babarta, to sai a kai ta nan sai a ajiye ta. Bayan an yi sallar lisha an ci abinci, to sannan za a nemi wata mata ƙaƙƙarfa da za ta iya goya yarinyar, wacce za ta iya goya ta. Kuma duk an raba goro an gayyaci mutane, za a je kamun wance a gidan kawarta ne wance wacce suka yi wasa tare, ko kuma a gidan kawunta ne wane, ko a gidan gwaggwanta ne wance, za a je a yi kamun. To idan aka je kamar yadda na gaya maka an samu wata mata da za ta goya ta, to dama za a rike wasu 'yan kuɗi a hannu, ba waɗansu wanda suka taka kara suka karya ba, su ne kuɗin buɗe ƙofa, saboda ƙawayenta ne za su rufe ƙofa. Ba za ta kamu ba ai, sai an ba su dan wani abu, to sannan sai a zo ana ta buga musu kofa, to ku bude to nawa za ku ba mu, za mu ba ku kaza, nawa za ku ba mu, ai ta yi har a daidaita, yawa har a daidaita. In sun kirga kuɗin nan fa sun ga yayi musu, to sai su bude kofa sai a shigo a kama amarya. In kuma kuɗin nan ba su yi musu ba, to ba za su yadda ba, sai su ce ga kuɗin ku nan mu ba mu yadda ba, to sai a yi musu ƙari. To da haka dai har a daidaita, sai su bude kofa sai a shigo, sai a fesa wa amarya turare da ike da babu na fesa sai dai na shafawa, a dan shashafa mata turare ka ji daki ya dauki kanshi. Yau wato an kama amarya kenan. Kan ga matan ana amaryar na zullo an goyo ta a hanya, ai ba so take yi ba. Ai ita abin wato kullun sabon abu ne a gunta, ba abu ne na munna da farin ciki ta doki ta munna ba, a'a za ta nuna ba ta so, yauwa ba ta so ta rabu da yan uwa kawaye, ba ta so ta rabu da dangi, ba ta so ta rabu da gidansu da aka haife ta. To amma ina ji yan mata suna zuga ta suna goyo karki goyo. To sai saboda haka sai su yi mata wannan abin nan din. Wance karki goyu, wance karki goyu. To kamar yadda nace maka za a samu wata mata kakkarfa. Daman in aka kama ta din nan sai a saka ta a bayan wannan mata, sai ta sa zane ta daure ta, sai a fito da ita tana zallo, tana kuka, tana ihu, ana ziga ta, yan mata na ziga ta, da haka wato idan matan nan ba mai karfi bace wallahi sai kaga har suna faduwa a hanya, ana faduwa ana tashi. Da haka za a je idan da za a yi kunshin ta, ko gidan wani babanta ne ko kakanta ne ko babanta ne ga hinan dai, ko gwaggwanta ce ko wace ce ta ce, sai a kai ta wannan gida. To a nan ne za a yi mata kunshi. An yi kamun nan Lahadi, gari ya waye Litinin, za a zo a taru a gidan nan, za a yi kunshi. An zo kunshin wance, kunshin farko, kunshi na biyu, kunshi na uku. Sannan kuma akwai 'yan mata da suke abinci, kamar misali an kama ta Lahadi, to gari ya waye Litinin, to manyan kawaye su ne za su yi abinci a wannan rana. Babarin iyaye za su yi da wahala. A'a, babarin iyaye su za su yi wannan girkin, saboda an riga an kawo ai komai da komai na kamunta daga gidan mijinta, an kawo wannan da abincin da za a ci da kuɗin cefane duk an kawo musu. Saboda haka kawayenta akwai manyan kawaye na farko, akwai kawaye na biyu, akwai kawaye na uku. Kawaye na farko su ne za su yi wannan abinci na wannan rana, za a ba su kayan abincin, za a ba su kudin cefane. Waɗansu kuma ba gidan ake kawowa ba, gurin shi angon abokansa sai su ce to za mu je mu karɓo kudin abincin amarya, sai su je su karɓa gurin abokai. Amma waɗanda kuma ba sa son wannan sai a kawo gidan iyaye gaba ɗaya, shikenan sai a ba su a ce to ga kayan abinci ga kudin cefananku. Manyan kawaye su za su yi wannan abinci na wannan rana ran Litinin. Idan gari ya waye Talata kuma su wance da wance su za su yi na wannan ranar Talata, su ma za a ba su kayan abinci, in anan za a ba su, in kuma can za su je gurin samarin su karɓo sai su je su karɓo.
to sai su zo su yi wannan, sai kuma na uku na ƙarshe kenan to shine za a ce da wance da wance da wance su kuma su ne za su yi wannan abinci na ƙarshe yawa to su ne idan suka yi. An yi kamuran Lahadi an yi girke-girken nan washe gari an yi kaza ita dai amarya riga an sa ta a lalle. To a daidai wace gaba ake yin buɗe kai ko zaman ajo? To ai wato a gurin shi sha'anin abincin nan ai akwai wata magana, wato akwai alibidi wanda waɗannan ƙawayen nata kowace za ta je gurin saurayinta wanda ike santa da aure ta karɓo kuɗin alibidi. Ita kanta amarya ango zai aiko mata da kuɗin alibidi. Alibidin nan ba wai wani abu bane, nama ne za a siya a yi cefane, a sai nama, tattasai da tumatir da albasa da komai da mai. Yawwa to ka gani fa, to shine amarya za ta yi nata alibidin, sai a samu gurin zubawa mai kyau, sai a zuba a sai dan biredi a hada, sai a kai wa ango ga alibidin amarya, a aiki yara su je su kai masa. Su kuma yan matan nan kowace kamar yadda na gaya maka za ta karɓo kuɗi a gurin wanda yake son ta da aure, ita ma ta zo ta yi nata alibidin, ita ma ta ɗaure ta je ta kai wa nata saurayin, ita ma amarya an kai wa angonta. To kowace za ta bai wa iyayenta da ƙannanta a gida, amma za ta rage ɗan nata wanda za su zo da daddare suna hira suna ci, saboda duk 'yan matan nan a wannan gida suke kwana, gidan da aka kai amaryar a nan za su kwana. Idan gari ya waye kuma za a ba su abin karin kumallo da kuɗin da ɗan kuɗi shi ma a ba su, a ce to ga kuɗin. To yanzu misali an kammala duk wannan, menene na gaba? Abin yi shine sai kai amarya. Kafin buɗe kai kenan? Mana, to ba sai an kai amarya ba ake buɗar kai? To. Ai idan aka gama wannan kuma to ranar Alhamis to rannan za a kai amarya gidan mijinta. Za ta tafi za a samu tsofaffi kaman guda 2 ko 3. A yarinya ga wata tsohuwa a baya ko tsofaffi 2 a baya, 2 a gaba, ita tana tsakiya. An mata ai akwai wanka da ake kafin a kai amaryar. A wannan rana ta Alhamis za a ɗauke ta daga wannan gida da aka yi kamunta a nan gidan, aka yi wannan kwanaki, to sai a kai ta wani gidan wani kawunta ko wani kakanta, inda za a je a can za a ɗauko amarya. To wannan gidan nan za a kai ta da asuba za a kai ta. To idan aka kai ta asuba, za a kai ta can gidan ba, inda za a ɗauke ta. To a nan gidan ne za a yi mata wankan amarci, wannan gidan da aka kai ta. Yan uwanta mata dattijai ne suke yin wankan. Za a yan haɗe-haɗe haka, sabulu ne da lalle da kayan ƙanshi da dai gashi nan dai abubuwa na gargajiya irin na daɗin wanda ake wa amare, sai a haɗa da shi ne za a yi mata wanka. An yi ruwan ɗumi, an sa ga abin a ajiye ga ruwan, sannan kuma ƙawayen nan nata su zo su kewaye ta, shine za a rika waka ana ayyaraye daure jure, ayyaraye daure jure, dan ba akan kika fara ba, inda akan kika fara ne, inda akan kika fara ne da kin ci kuka kin koshi. Kuma kukan take a sannan ana wanke kanta da wannan ruwan sabulin, ana wanke kanta an ɗaure mata kirjinta da zaninta, ana wanke ta da haka za a wanke ta tas. Haka ne. Ana idan ita su ma tsofaffin ba a basu ba, ana ya tsohuwa mai wankin nan, ya tsohuwa mai wankin nan, Allah ya ka suke mashagari. Su ba masu wankan. Su ba masu wankan ba kyale su ba tsofaffin. To idan an yi wanka an gama an kintsa amarya. Yawwa, idan an yi wanka an gama sai a zo sai a kintsa amarya a wannan gida da aka kai ta, daman tun da asuba fa aka kata wannan gida, nan za ta wuni. To bayan an ci abinci an komai shine sai a zo a tare a wannan gida, za a ɗauki amarya kenan a kai ta gidan mijinta. To shine da farko kafin a kai amaryar, kafin a yi taron za a tafi da tsofaffi, kamar tsohuwa 2 a gaba 2 a baya, ita tana tsakiya. An mata kwalliyarta, to shi kenan sai a kai ta ɗakin mijinta. Na kan ga muna ƙanana sai ga amarya da 'yar tsintsiya da buta. Yawwa, to ashe ka gane, da tsintsiya da buta haka za a bata ta riƙe. Wannan tsintsiya ta shara ce, wannan buta ta alwala ce, ita da mijinta za ta riƙe a hannunta, sai ta tafi da waɗannan tsofaffi sai a kai ta. To bayan lisha kuma to shine sai a haɗu a yi taro gaba ɗaya. An ɗauki an je za mu je ɗaukan amarya, sai a tafi gidan iyayenta, sai a je a ɗauki amarya, shikenan a je da goro, akwai goron ɗaukan amarya, shi ma goron nan za a kullo shi ko a wani ɗan kwali haka, a kullo shi da goro da 'yan kuɗi haka ga abin ɗaukan amarya, sai a basu.
to shikenan mun baku to shi sai tafiya to shi kenan dama ita amarya tana gidan mijinta da yan tsofaffin nan da yar yarinya da za ta yi mata zaman daki haka za a kai su idan ka da yar zaman daki da za ta yi mata zaman daki zaka je ka same su suna zaune a cikin lungu a daki tsofaffin nan kuma in ciki da falo ne suna falo in ma ciki ɗaya ne suna ɗakin a zaune to sannan mutanen nan gaba ɗaya ko da suka zo suka ɗau amarya dangin miji da dangin amarya gaba ɗaya kuma za a ɗunguma mun tafi kai amarya. Wanne ne ake cewa amarya boko? Akwai wanda zanga sun an tafi yiwu ba amarya. To ai amarya an riga an kai ta. Ai shine bokon. An tafi yiwu an je an kai amarya. To shikenan dangin uwa da na uba. Shi ma dangin uwa da na uba nasa duk ga su nan an haɗu. To shikenan kuma a yi wasa a yi dariya idan an ɗauko makaɗa kamar akwai muna da masu kiɗan ƙwarya to idan an ɗauko yannan masu kiɗan ƙwarya to za su zo daman kafin mutanen nan su zo su sun zo sun sa kiɗa dan akan yi kiɗan ƙwarya waɗansu ma har sukan ɗauko masu kalangu akwai masu kalangu da suke kalangu daga waje ake kila masu kidan amada ko kidan kwarya da ake cewa su ne a cikin gida su ne a cikin gida su wayannan masu kalangu za su yi a waje yan mata su yan rawar su ana dan ba su dan hasafi suna miƙawa mai kidan kalangu su kuma a cikin gida su kuma masu kidan kwarya sun kafa kwaryar su ma suna yi su kuma matan nan su ma su za su zo suna yi musu dan ana saka musu sun sa koransu ga kore suna kiɗa amma kowace ta sa dan karamin koko haka kamar na bara haka yauwa to a ciki ba sai ta miƙo hannunta ta karɓa ba gashi nan gaban ƙwaryarta sai a zo a ɗan saka mata 100 ne kwabo ne 100 lokacin ba 100 ne kwabo ne ko biyu ne ahu ne taro ne duk dai wanda Allah ya sa za ta bayar wato masu bayarwa ai kowanne da yanda halinsa yake ciki wani ba zai wuce 100 kwabo ba dama kuma an shirya tun da biki yauwa wata kuma Allah da ikonsa tana da ɗanshi za ta iya raba da taro ko sisi ma wata ma hasile za ta bayar haka ne to haka ne to yanzu an yi wa biki yaushe ango zai shiga gidan amarya kuma menene ka'idoji an kai wannan amarya ran alhamis da daddare gari ya waye juma'a shine ake wannan wunin biki ake wannan abin da nake ce maka ana sassakawa maka dan kuɗi a ƙwarya yan masu kalangu kuma suna yi a waje yan mata suna rawa su ma ana dan basu suna bewa makaɗi to juma'a kenan gari ya waye asabar to ita ce ranar buɗar kai za a zo da kayan amarya iyaye da wanda iyaye suka hada tasa ce tasoshi da farantai da kumbuna komai dai hali yanda ya kama sai a zo da shi a zo sai a fitar da amarya daga ɗakin sai a mai da ita wani ɗaki inda akwai amma babu sai a da ita falo sai a shiga za a sa gado da katifa da can ma gadon na karaga ne irin dai wannan wanda ake da tukurwa yawa wanda ake da tukurwa to shine za a zo da su bargo su luru a shimfiɗa a sa ya katifa wata ma ba katifa sai tabarma za a samu tabarma sama da 30 wata akan gadan ita ce kaman katifar wato komai ne da ka'ida halin da iyaye da kakanni suke ciki to ana nan shine har aka fara yin katifa da tabarmi ne ake sa akan wannan karagar sannan sai a kawo bargo da luru a shimfiɗa a kawo ɗan matashin kai a saka shikenan gado ya samu sannan kuma a zo a yi liƙi na farantai a sa tasa babba da karama babba a dora ta akan karama a cikin ragaya sai a daure a ajiye da haka har a gama tasoshi sannan kuma a zo kan farantai an kwaba abin nan ƙasa wadda za a lillika farantan nan tire masu faɗi so za a fara sawa sannan a zo a sa ƙananan a lillika su ba a liƙa su manyan kusa za a kafa nan ɗaya sai a ɗora tire nan ɗaya sai a ɗora wata za a kai mata tire kamar 6 wata ma inda hali har 12 yawa gwaggwadon arzikin gidansu to su ne fa za ka ga ɗaki ya ɗau haske ga gado an saka sannan kuma ga tasoshi an liƙa wankakku waɗansu sababbi ne ma kau waɗanda kuma ba sababbi ba an wanke su sun yi tas duk sai a liƙa a kakkafa za a ɗauko mace akwai mata dattijai waɗanda suke yin wannan gyaran ɗakin amarya sai a ce a kira wance ta fi iya a kira suna da yawa ai wance ta fi iyawa a kira wance ta zo ta jere kayan nan a ɗaki kaga ɗaki ya tashi tas ga gado ga kujeri ga labule ga tabarmi an shimfiɗa a tsakar ɗaki ya lugudan yake shi lugudan wato kaman za a daka gari ne za a daka shi
a daka shi za a daka amarya ne kamar na al'ada ne tukudi za a daka tukudin amarya to a nan ne ake wannan lugudan zaka ga mata gwanaye suna ta kiɗa ana da taɓarya ayi biki da taɓarya wannan ta daga taɓarya ta wannan ta daga su kaɗa ta haka da ya ƙara sannan a zo a maye cikin turmin da haka har za a yi wannan abin nan na amarya. An yi fara kamu tun ranar Lahadi yanzu mun zo Asabar. To a yaushe dangin amarya za su fita su bar ango a gidansa? A wannan Asabar din duk abin da za a yi a wunin nan a rannan za a yi shi. Bakin da aka yi aka gama bayan mangariba kafin mangariba zuwa bayan ta duk kowa ya tafi gidansa. Sai amaryan nan sai 'yar zaman ɗakinta. Ina wanda aka ce suna zaman da baro? To ai irin su ne wa'annan tsofaffin su ne ake barin su dan zauna din. To amma su zaman su ba zai hana ango zuwa gidan basa ba saboda su za su dan bada guri ne. Suna nan a zaune a gurin amma za su bada guri sai ango ya zo da abokansa. Ba zai shigo shi kaɗai. Ba zai shigo shi kaɗai ba zai shigo za su shigo wajen su 5 ko 6 ko ma sama da haka bakin abin da adadin dai abokansa da yake da su to haka za su shigo. Yarinya tana lullube 'yar zaman ɗakin tana zaune kusa da ita to sannan za a shiga wasa to ba za mu ga amarya ba kaza to dama an zo da kayan siyan baki za a zo da su goro su turare su abin nan da su dan tsire ne ko kilishi da dai dan dai abin sawa a baka za a zo ba haka kawai za a zo ba yawa shine na siyan baki to za a zo a ajiye mata to a fita to da kika yi zancen siyan baki akwai wata gaba da na dan so watakila shine sayan fura ko sai da fura shi a daidai yau shi ake yin sa ne to sai da fura shi kuma shi ma ran Asabar din ake yin sa da yamma ake yin wannan sai da fura tsakanin 'yan matan amarya ne da ango da abokansa za su samu wani guri na musamman inda za a je a sai da wannan fura 'yan matan nan za su zo su ma ga su za su zo da abin nan ɗinsu a kulle a ɗan kwali ko wai misali a nan furar take amma dai giri ne amma a nan furar take to nawa kuka siya to nawa za ku siyan mana nawa kuka siya nawa za ku siyan mana to mun siya kaza amma ba za mu siya kaza ba wallahi ba za mu siya kaza ba to mun siya kaza da haka dai har ciniki ya fada sai a kawo kuɗin furarsa a basu to shikenan an sai da furar amarya duk Asabar ake wannan sannan da daddare shine ango zai je dakin matar to yanzu wannan yadda aka bi wa'annan abubuwa dole aure yayi daraja yayi kima yaya kike ganin yadda aure da ake yanzu je ka idi ka dawo me zaki ce wa ƴaƴanki da jikokinki da tattaba kunne watakila ma da kwarai to gaskiya dai wato shine abin da muke ta faɗa yanzu zaka ga abubuwa sun canza idan an fara daga a fari zaka gani yaro kawai daga ganin yarinya shikenan ke ina ne gidanku ina ne unguwan mu kaza yanzu gidan wa za mu ce in kun zo kun ce gidan wa na kaza shikenan sai kawai ya tashi ya zo da mota in ma babu ma wani ma ya aro a zo a shiga cikin mota ana zance a yi ta zance har wai mai gida zai shiga gida ya ce an shigo a rufe kofa saboda Allah da Annabi haka dai irin waɗannan abubuwa ai kaga ba daɗi hakan nan shi kuma hanyoyin sadarwa na zamani sun daɗa taimakawa to ka gani fa to saboda haka gaskiya irin wannan shi muke ta abin nan ya'ya kenan su iyaye wani kira zaki a ƙarshe a kansu to iyaye abin da zan kira a kansu shine su riƙe al'adar mu ta gargajiya wacce za ta fidda mu